inda zu ba malamai bane wallahi ba Allah ya sani wallahi darajar su mun kadiba mu zaka mu saurari abin da za su faɗa da dubu ba kai ya ka saurare yanzu nan magana muka da ku an kaci an yarda alƙawari Allah kuna ma na kun ga girgiya wuce ai an yarda kuna nan ma na girgiya wuce ya ka yanzu nan ba a minti 30 ta'aziyawa nan zai sauka helicopter Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon shararren dan bandigan nan wanda kwaf sani da suna Bello Turji. Kamar yadda yake jawabai kala-kala musamman ma kan irin abubuwan da suke ayyanawa. Masu sauraro ku dai kawai ku gyara zama ku kalla wannan bidiyon na tsawon kusan mintuna 15 har karshe. Domin tabbas akwai lauje cikin nadi musamman ma irin bayanan da Turjin yake yi. Duk da Sheikh Dr. Ahmad Gumi wato babban malamin nan na jihar Kaduna ba karamin kokari yake yi ba domin ya ga an samar da zaman lafiya ya shirya 'yan ta'addar tsakaninsu da gwamnati da kuma hanyoyin da zai bi domin ya ga sun daina kwamusa. Amma sai dai shi shugaban 'yan bindigan wato Bello Turji za ku je yana wasu irin maganganu. Masu sauraro ku dai kawai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun wannan bidiyon. Makar ku manta da danna mana subscribe gami da danna mana kararrawan sanarwa kamar haka. mu da kaga mun ga jirgin soja nan ba abin da kashi halibin mu da mun gane wallahi nan ko da yaro nan gari kace mata ga jirgi nan duga zai ya kama katanga ya ku da mun saba yan shinkahi nan ne zane muke lahiya duk sojan da a shinkahi wallahi ni dan shinkahi bai taba hikimar da ni an koro shanu na an koro an ɗauko mutum na an so waya wani na ansana ba an shi kudin wani na ansana ba ina jiki abin da na zayyana ba ibo da an karya ki ina yi shekara 5 ina aiki ina nan zanne ji karamar hukumar shinkayi ban taba jin shanun da sun yi na kwaso in yasa ba a yi kokarin da muke kuma mun kan bukata nisa ba a yi mana kaga da hancin muna akwai alƙawari ba mu yarda ko muna da saboda cikin su ciya ma ya mun yi alƙawari da shi ya yi mana karya magajin shinkafa ya yi mana karya wannan wakilin malamai na shinkafa ya yi mana karya shugaban samari ya yi mana karya DPO ya yi mana karya wannan duka wani jami'in shinkafa mai magana ba wanda bai karya ai ya ce zai iya zuwa ya zo ya magana bai zo yayye ba mu bai bai domin amsa nan ciya mun zaune bugun gabati ya ba da sati mota ce za su kawo mun ba roƙon su yi ba alƙawalin Allah na yi kare tunda ina da kuɗin da zan so bindiga shi ina tattara su ga wata ina dan abun nan ina yi harkar amma da na so ta ni hauna ciya za a sato ta ni kame yanzu ka duba an ce sulhu za a yi adalci nan shinkahi dan bahaushe talaka zai hau mota har kusau ta miliyan guda in ka so mashin din 500 a kashe ka ce ka sata kuma an sulhu mu zai haɗa mu da gaske sulhu mashin din gaba da doka a Najeriya wadda za a cewa tabbat an haramta shi Najeriya in kuma akwai shi ta a faɗa mana amma mun sai na yin rayuwa cin bin mu ne an kai tunda mun kaga alakala ana ba a bar mu ta ƙasa ana ba a bar mu ta ƙasa amma kai mun na iya kare kanmu an mun ka kai Allah kai mu a tunanin mu kai nan gaba mota za ma'aikaci zai bari mu harabta tunda boko haram daga haka kala a lallabe su a zanna lahiya har suka ga mu yanzu ana makamai ne kuke gani gari kuna ɗaukar mu ƙanana sakar kai ai ba ku san inda muke so musu muna aikato kasashen da muke so suna mayakan su zaka su dafa in suka dafa mana an da Najeriya kala ana tunanin karamin matsala ta da kai ta mamaye inda kowa bai bai mun sha alƙawari da su sun ki cika duniyar dare yanzu yaran ga duka wallahi in ka ban Qur'ani ina iya rancewa wallahi in ka hada yaro kuna wallahi sai ka samu wanga ce an kashe mai kane wanga ya ce an taɓa soya gidansu wanga ya ce bai da komi gidansu duniya wa gara kai an kore ne kuma su alaji shaida
ba sun ka taba aiko mu da naira 5,000 matsayin ciyaman na karamar hukuma a kai ma shekari ga wacce an toye shi a tallafi. Amma muna da tabbaci duk gari an ka toye shi a tallafi. Kan ai kabilanci. Mu me yasa ba mu ba 'yan Najeriya ba ne? To don haka duk alƙawari za mu yi da ku. Yanzu kan sai dai mu riƙa shi nan ba mu ba ku nan. Ko nan da ka ga mun ba ku albarka hudan ga ƴan uwana mu hilali da magabatan malaman gana mu. Wallahi don shi dai muka yarda da ku amma da a ce so gwamnati ke ta turo so su dole ya da mutuncin ba ya da shi. Zurmi nan ba dauran muka ƙarya da shi wa yaran mu na riƙe zurmi. Nan shana an taba an sassu mota kanta biyu na kira shi nake mai dauran ga shana na yan sandar ka so an shi. A inda ya take ban ƙara jiki. In ka ga ya kira ni to da ya kira ni sai ya ce ma an kai hari. Amma ya kira ni ci har ganga gane na kwana lahiya. Na Allah ban taba ta ba. Ban taba ta. Kaga ba a jiki haka. Yanzu yaran ga duk an ce an taure su na sa kuma an anshe masu. Kuma an san sojoji sun an shi kuma an ce su bari kuma kowa ya san yadda ba su ita su ga kowa ya san yadda duk yawan su ba su yi adabin digogi ɗaya rana su kai sun ɗaya ba wani aiki da aka ce za a ba wata shawara da aka ce za a yi da su an dace an yi sulhu amma su bai yawo in ka zo shin kai kame ka ake da an san yau yan ka kame ka ba a kiran wayar ka a ce an kame wani gobe ba uban da zai tsawatawa wallahi sai an kame ka ko kai awa in ƙarya ce alƙawalin Allah in ba mu san zaman lahiya da ƙauyukan shinkafa mutum da arke ya haɗe shinkafa ga ta mata gagari mu na rance da zatin mu Allah ko ba mu ya kai mata hari muna isa to mutum ciki ani lokacin da duk shinkafa mace adda aka bata alhaji ne na cikin sato shi ɗan yaran da sato shi suke haka mun ba su iya sata har gidan guraguri suke sun karama sun ka shiga sun kauce sun kai ga alhaji in sun ka sace shi sun gama shinkafa ta gama izi ko lokacin shi an gwamnati su a shehi mun san komi an kewaya dai ne kada muna son mu dan samu hukka owaye musu zanna lafiya saboda abin ya kai wani wallahi duk wanda zai baka labarin dan bai dace kasa ga sai ya baka labari yana cikin tashin hankali yanzu na in wata ya ƙare ƙarshen ɗayan hilla ne ga duk ɗan ƙasa ne ya kamata a ce a samu mutum biyar masu gangara ƙaramar hukumar mulkin shinkafa muna son shi albashi a faɗa min ga ta wanda ka gangara duk mai sa'an da annan kowa sai ya hau mota a ji an sa albashi yanzu nan gwamnati aiki ta ɗauka na mutum duk ƙaramar hukuma sama da mutum 1000 a faɗa min shinkafa da hillatin da muka ɗauka da zurmi a faɗa min mu ba 'yan Najeriya ba ne haka kawai sai mu ga ta'addanci kuma kawai ba mu da abin kaddan an ceye muna to wai na za mu je mu rayu in kana da wata ƙasa ku kai mu in ku ba ku da ku ta hankuri da mu shikenan kawai nan mu ta dallala ne cikin ku saboda mun san yau da gobe sai mu yi muku rana Allah yau da gobe za ku gan mu cewa shi da yan bindiga ma da muka ɗari na shi na ma tun farkon murika a yanzu ga arnatan suna kafa ƙungiyoyi muna ji waɗanda za su ce suke tsaron ƙasar su za su tsaro yan kinafe to ba ka yi tsaro yan kinafe ba Allah saukar da wasu kai ka ce sai ka yi huta wallahi kafin ƙur'ani ina iya rikicewa ina ƙaramin yaro nan dajin kagara na san bindigar ba ta fi 30 ba na rinki da za ta manzo Allah ya ka azama a bindigar da a gida na in ba sai dai ka yanke ne ba Allah tsina mu albarka mun san adadin ta ba to ta yaya za a yi maganin ta ko an kashe turji yau kuɗin nan ba turji ɗaya ka halin wani nan zai taso saboda bakin cikin wannan an kashe ni saboda zai je abin da ma bai dace ai haka nan an ka ce haɗa kai a kashe Buhari daji a samu zaman lafiya muna yaran shi a yanzu ba cin matasan mu kowa ya sani nan aka taro aka hidi yan uwanmu a ce a kai su hari kai a kai nan to da an ka kashe shi wanga yana jin shawara wanga ya kama gaba da wanga bai ta wanga kama gaba da wanga kama gaba mun kai ɗaya to an ciwo kan abin
yau ya ka kashe turki kamin gobe ɗan garan da nake tare da su wanga yana ko na sai ya kai kawo aikari a ce yaro turji ya gagara wancan kuma alƙawari ne sai ya rama abin da aka yi kashe ni alheri ma ne ga waɗansu su kuma zai zama mata shi wallahi abin da suke kullawa muna da labari kai na in ga faɗa maka su wallahi a cikin gwamnati akwai masu ban labari tunda akwai waɗanda na zama an kace amma to a haɗa kai da ni in zo shinkafa a kayan ina iya faɗa wallahi na sani to ko an kame turji to an ɗaya da masu kai bindigogi nawa an ka kama ko kai duk masu kama bindigogin nan wallahi ma ku kai na riba masu abin da ban faɗa wallahi ko duk a taru a haɗa mu mayan gada aka ta wa'in wani ne a kashe shi to gobe kamin gobe Allah bai kai wani ba tun da shi kai ma kai izinin kashe ni to shi sai bawa ya ki tashi ba a haga ta gidan wani sai idan hakan ga in kuna so mun san adanna lahiya ko mun ce ku ba a san adanna lahiya wallahi ba kai tunda yanzu ka diba duk taron mutanen da kowa bindiga in mun ka ce mu gaje mu sace mutane ƙauyukan ga ko dubu mu sai 50 muka samu ni na ji daɗi in tara sai na haɗa miliyan alƙawarin Allah sai ma sahiya banda 50 na rinci da za ta manzo in wa sahiya banda 1000 da tsakanina da kai ai hankali in sahiya ta ne da an kuri yan shanu dubu da ra an yi wata rashin kai ba a baka albashin ka ni haka shinkafa ta gwallo nawa ka taba aiki mutum ne da yadda a ƙare kudin sayan katin nan kawai zai ta ba da dukkan a halbe ni abin da mutunci ne to tun da baya nan wallahi ba ku tambayar tsawon bindiga da so naira miliyan 5 nawa ne ɗauka ne ba su alhajin wasu da gwamnati ta tashi ma wulaƙanci nawa an ka baka ku kuka kawo bindiga nawa ne ba ku wannan duniya sai a ce muna na son sulu ka san abu miliyan 5 kai da aka ka faɗa wannan an ɗauki 50 an baka kai na ce ka ka za ta kai wata ko kai ba kallon su wai ba su kallon mu karu mu yi hankali ba da dubara su muke tafiya ba da dubara Allah ba su tafiya kuma ba da dubara kanmu muke yi a inda su suna da waye mun yi su fahimci mun yi su wannan yake ko ta sabaci yanzu aka je Najeriya kudin sojan da shinkafa da kira suna da kalan nasu amma ga ni nasu kasashen duniya yana a ce wallahi ka sai da sun gato Najeriya sun mata katanga wallahi sai sun kirlace da wanda sai da mana na rike da darajar Allah mu ba su iya gane saboda bayan su bane ya Allah ne sai an canza wanda an ka sake dama mun saba dama ba sai ka gidan kuma kai dai kawai sai ka ce kai dai kamar wani dan uwan mu ne dan kauye ne wani dan uwa ne na tana da dalili da wata shi da mu dalili aka ya gane abu ne Allah ne kare ne mutum in ka gani cikin rabta ke ma na gode ka wuce haraka ka kai Allah ya dauka ka kai haraka gaban ka wuce ya shi amma ka kare ni kai haraka gaban ka kai ka wuce ya shi assalamu a zauna da Allah a yi hakuri a zauna to Allah ne ka talla Allah ya turji muna godiya Allah ya saka alheri kuma da Allah a saurara don Allah a yi shiru da Allah to Allah a dan matsa sai da shi wa'in da zo wajen su dan Allah kun tsare da Allah a jaye da Allah a jaye da Allah a jaye da Allah don Allah a jaye yawa to ka talla mun ji sakon da babban malamin da wakilin shehi kuma sun ji sakonka kuma kamar yadda don Allah a don Allah kuma kamar yadda ka faɗa kwarai da gaske kuma duk wani mai hankali mai ilimi mai basira ya san abin da ka faɗa gaskiya ne kuma babu yadda za a yi a ce mutum da bai san abin da yake ba zai ci gaba da tafiya a haka kuma kamar yadda ka faɗa malaman mu sun ji koke-koken ku
gangara ƙara